Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ne zan muku bidiyo wanda za ka mai da wayanka kamar kwamfuta. Da farko idan ka shiga Play Store, na Play Store ya buɗe na fuska kamar haka. Za ka je ne gurin da aka rubuta search. Idan ka search kwamfuta, launcher. In kai searching for computer launcher za ka yi search. In kai search zai nuna wannan application ga yanan computer launcher. Ni da yake na riga da na yi installing din shi zai nuna fuska kamar haka. Idan baka yi ba za ka yi installing. Bayan ka yi sai ka je ka yi open. Idan ka yi open zai nuna fuska kamar haka, yana search kenan. Daga nan ne zai nuna kamar haka. In ka lura wayanka ta koma kamar kwamfuta. Gani shi nan ta koma kamar kwamfuta. Wannan shi ne yadda za ka yi mai da wayanka kamar kwamfuta. Muna roƙonku da ku danna muna alamar like and subscribe.